ƙur'ani ya fi musu tara dukiya, manzan Allah ya fi musu tara dukiya sallallahu alaihi wasallam, amma shi kuma sai ce saboda murnar musulunci da murnar alƙur'ani da murnar manzan Allah, to shi ne abin da ya fi cancanta. Sai kawo ba ana taron aure ba, ana taron suna, ana taron kaza, to maulidi shi ne abin da ya fi cancanta a yi taro. To shi yasa idan ba kwantar da hankali aka yi aka karantar da ahlus sunna ba, matsalar ko in lokaci ya tafi sai ku ga ahlus sunna suna ta narkewa, suna ta ƙoƙarin kwaikwayon 'yan ɗariƙa, saboda 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'a sun yi wa ƙur'ani da hadisai fassara ta ƙarya da son zuciya da sunan wai su hafizai ne, sau da haka sai ka ga sunan matasanmu ne sun haddace ƙur'ani, saboda a wurin gasar karatun ƙur'ani suna haɗuwa da alarammawa ne ɗan bidi'a daga Zamfara, alarammawa ne daga Sokoto, alarammawa ne daga Gombe, ɗan bidi'a, sai ka ga suna ƙaddasa shi saboda an saka shi a cikin kwamiti na gasar karatun alƙur'ani. Shi yasa wallahi da ban gane hikimar da ta sa mutanen ƙungiyar